Starboy, the Hokatonic producer. Baron, you are just too noisy. Yam Abbatina. In dai da soyayya na san zamiyo aure san karki ji komai amanar zuciya kirkewa. In dai da soyayya na san zamiyo aure san karki ji komai amanar zuciya kirkewa. Tun a farko nake jin sauyi babu tamkar ki zo 'yan mata duk samari suna bullayi ba su kamo da na yi musu rata in na zauna zancen ki nake cikin gida na ki zan matata abokaina sai ku ji ku yi koyi idaniya kar su zamto kuka. Amanar zuciya kirkewa in dai da soyayya na san zabiyo aure san karki ji komai amanar zuciya kirkewa. Alkare mai yawa da farin ciki duniya baya ta shaida ka kin ka nuna gare ni na dauka godiya mai yawan albarka iyaye mun bi su sa albarka zaman mu zami ba mu da tamka sarauniya ta ke kika haske zuciya ta kin saka sarka.